Salamu alaikum. Barka dai Lawali. Barka. Ka san meye? Ta yaran san meye bayan ni ba akuya ba. A to ko kai saniya ne na ruwan da kai. Zaka bani shayi ni. Na nawa? Na naira 100 ne zaka bani. Na naira 100 ma. Dala ka yasa. Shayin ka ni ya kaga dan zuwan zauna ka zo ka ture ni. Ban so abun nan kana min na fa. To na abu in ba kuda ba me zai faru? Dala ka yasa wuri mai shayi. Ya baba ka bi hankali mana ya baba. Ba so ni men ina jiyun wani fa. Shi ya mu irin ku tsofaffin na ba mu so ku dinga zo majalisa mu ba. Buran ba ne. Mu mun tsofa da dul. Gaban din bane mishi mana. Mun daga mun shirme. Wala sai muka dukan mu ba. Mun kuna mana shirme. Ya baba ya kuri. Ba mu so shirme ina jiyun wa kuma zo kuma shirme. Ka dai sha shayi ya baba ya kuri. Me shayi? Buran bu cika shi. Da hankali na kana so cika shi. Ka ban ni mana cika shi. Cika shi da hankali na. Cika shi ke faruwa. Ka cika shi. Kawai na ba shi na ce da hankali na fa wai sai na cika shi. Zo ina ji mu ka samun shayi ga cika shi. Malam garin yayi zai cika shi. Ja cika shi na ce. Da hankali na ba. Ya cika shi na ce. Malam Lawal dan da buran mu ba. Ni za mu buran mu ba. Cika shi na ce. Fahimtar da shi me ne. Malam Lawal so yake ka fulin ko kof. Ka saka da ke ne. Waye kawo ki a ciki muna ko wannan buga ta a tsayar buran mu ba ne. Da ta muni wannan buga yar buran mu ba. Ko wannan buga yar buran mu ba. Ina buga yar buran mu ba.